Hello, my great viewers. I'm really very proud of you. Ina alfahari da ku masu kallon Mala International TV. Yau zan yi magana akan idiomatic expression. When I say idiomatic expression, idan na ce idiomatic expression yana nufin salon magana ko adon magana. Domin za a sentence ko kuma phrase ko kuma kalma an faɗe ta amma ma'anar ya bambanta da yadda ka sani. Shi yasa muka ce adon magana. Misali kamar yanzu in ce big gun. Idan na ce big gun, kaga gun bindiga ke nufi, big babba kenan ko? Big gun ba ina nufin babban bindiga ba. A yanzu in na kalli mutum na ce big gun, ina nufin wani mashahurin mutum. Wani mashahurin mutum. Misali kamar in ce Sule Mai Tama is a big gun in Kano State. Ma'ana Sule Mai Tama wani mashahurin mutum ne a garin Kano. Ko kuma in ce Professor Aliyu Kamal and Chinua Achebe are big guns in Nigeria. Ina nufin da Professor Aliyu Kamal da Chinua Achebe wasu mashahuran mutane ne a Nigeria. Ina fata an gane. Idiom na biyu shine hand-picked. Hand-picked husband. So idan ka ce hand-picked husband kana nufin mijinta ce a Hausa. Mijinta ce shine hand-picked. A person who is under control of his wife is hand-picked. You can say my uncle is hand-picked. Idiom na uku shine past master. Ka ce past master yana nufin ƙwararre, expert. Misali, Malam Habibu Aminu Lawal is a past master in teaching English. Idiom ɗinmu ta hudu ita ce a snake in the grass. Idan na ce a snake in the grass, ina nufin hidden enemy ko macijin sare kanoki. An example in a sentence. There is a snake in the grass in our grove. Akwai macijin sare kanoki a cikin grove mu. We must find the snake in the grass in our community. Ya zama dole mu gano macijin sare kanoki a cikin al'ummarmu. Idiom na biyar, a man of spirit. In na ce a man of spirit yana nufin brave person. Na ce brave yana nufin a jarumi. Jaruman mutum shine a man of spirit. Jamila is a woman of spirit. Idiom na gaba shine stone throw. Idan ka ce stone throw yana nufin very near, very close. Misali kana so ka bada misalin cewa kana kusa da babban titi. Idan ka yana kusa da babban titi za ka iya cewa my house is a stone throw to the high road. Idiom na gaba shine child's play. When you say child's play, it means easy work, easy things. Wani abu mai sauki. Misali, this work is child's play to me. This work is child's play to me. Wannan aikin ai abu ne mai sauki a wurina. Reading this book in a day is child's play to me. Wannan littafin ai abu ne mai sauki a wurina. Idan na gaba kamar misali ka ce from A to Z. Duk lokacin da ka ce from A to Z means go from cover to cover. Wasu na cewa from cover to cover, from beginning to the end. Za ka iya cewa from A to Z. Kuma za ka iya cewa from alpha to omega. Domin kamar yadda muke cewa a turanci mu ce A shine alpha na Greek. Sai kuma omega shine Z ɗinsu. To kana iya cewa from beginning to end. Maimakon ka ce haka kana iya cewa from alpha to omega ko from A to Z. I read the book from A to Z. Another one, under the lock and key. When you say under the lock and key, mean in a safe. Kaba abin tsaro kenan in a safe. I keep my whole money under the lock and key. Na aje kuɗina a wuri mai tsaro. Na kula da kuɗina. Na aje kuɗina a wuri mai kyau. Ne safe place. Ci gaban mu shine I'm all ears. I'm all ears. When I say I'm all ears, means I'm listening. Ina sauraron ka. Go ahead, I'm all ears. Ci gaba ina sauraron ka. I'm all ears. Ina sauraron ka. Shine I'm all ears. Sannan muna da all and sundry. All and sundry yana nufin kowa da kowa ba tare da bambanci ba. I invited all and sundry. Gayyaci kowa da kowa. Ci gaban mu shine better half. Idan ka ce better half yana nufin kamar ka ce Fatima is my better half. In black and white yana nufin a rubuce.
They want my information in black and white. Suna buƙatar bayanai na a rubuce. Idan na ce high and mighty, ina nufin arrogant. My grandfather is very high and mighty by nature. Kakana yana da matuƙar girman kai, haka ɗabi'a shi take. Every nook and cranny yana nufin kowane lungu da saƙo. I searched every nook and cranny of my room and I didn't see my book. Na duba kowane lungu da saƙon ɗakina kuma ban ga littafin ba. Mala Habibu is always in quest of knowledge. Mala Habibu is always in search of knowledge. In quest of, it means in search of. Nema. Dan ka ce in the heart of, kana nufin in the middle of. Sally, in the heart of Kano State. She live in the heart of Kano State. Heart na zuciya. Amma idan ka ce heart anan yana nufin middle. Ga wata waƙa ta Bamali wanda ya ce Buffalo soldier in the heart of America. Heart of America. Ci gabanmu shine in a nutshell, in brief. Takaice. She explained in brief. She explained in nutshell. Ci gabanmu shine good Samaritan. The person who is ready to help is good Samaritan. Salim is good Samaritan. Dangote is good Samaritan. The mother of Dangote, Hajiya Mariya Sanusi, is good Samaritan. Mai taimako ko wanda ke taimakawa ana kiran shi da good Samaritan. Kai ma za ka iya zama good Samaritan. Za ka iya kiranka kanka da good Samaritan. Misali, I'm a good Samaritan, or I want to be a good Samaritan. Okay, thank you very much. This is where I'm going to draw the curtain. Bye for now, my great viewers. Keep on watching Malin International TV. Bye for now.